A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a jihar Tawa jami'an tsaro sun yi nasarar tare wani gagarumin gungun dabbobi da ake zargin motsinsu ya kasance cikin yanayi na musamman, inda aka kama mutane 142 da suke jagorantar wannan dabbobi. An kiyasta adadin dabbobin ya haura 5,000. A wani labarin na daban kuma, Shugaban Jamhuriyar Nijar kuma Shugaban ƙasa Janar na sojoji Abdourahamane Tiani ya gana da shugabannin majalisar dokokin ƙungiyar États du Sahel wato IAS, inda ya kira gare su da su kasance cikin haɗin kai da kuma aiki tare domin tunkarar ƙalubalen da ke gaban ƙungiyar. Abin da yanzu shirin namu zai tattaunawa kenan, da fatan za ku kasancewa da mu har zuwa ƙarshe domin jin cikakken bayani ɗaya bayan ɗaya. Rahoton namu na farko shine a ranar Talata 22 ko kuma mu ce 25 ga watan Agusta na shekara ta 2026, Shugaban Jamhuriyar Nijar kuma Shugaban ƙasa Janar na sojoji Abdourahamane Tiani ya karbi wata tawaga ta shugabannin majalisar dokokin ƙungiyar IAS a ofishinsa da ke babban birnin Yamai. Tawaga ta kasance ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar dokokin Burkina Faso Dr. Usman Bagoma. Ziyarar ta zo ne a wani lokacin da tsarin majalisar dokokin IAS ke ƙara ƙarfi bayan da aka gudanar da zaman farko tare da kafa tsarin da zai ba majalisar damar gudanar da ayyukanta. Bayan ganawar tasu, shugaban majalisar dokokin Burkina Faso ya bayyana cewa sun zo Niger ne da farko domin nuna godiya ga Shugaba Tiani da kuma manyan hukumomin ƙasashen IAS bisa rawar da suka taka wajen kammala tsarin ƙungiyar ta hanyar kafa majalisar wakilan ƙungiyar. A cewarsa, kafa majalisar da kuma rantsar da wakilan da aka zaba ya taimaka wajen kammala tsarin hukumomin IAS. Ya bayyana cewa yanzu majalisar IAS ta fara aiki a hukumance, kuma an kammala wani muhimmin bangare na tsarin kungiyar. Dr. Usman Baguma ya kuma bayyana cewa sun yi amfani da wannan dama wajen duba irin abubuwan da majalisar ta riga ta cimma tun bayan fara aikinta. Daga cikin abubuwan da aka riga aka aiwatar akwai kafa majalisar wakilan ƙungiyar da kuma amincewa da dokokin cikin gida na majalisar, sannan kuma an kafa kwamitoci 3 da za su kula da muhimman fannoni. Kwamitocin sun hada da kwamitin tsaro da kare ƙasa, kwamitin diflomasiya da kuma kwamitin ci gaba. Waɗannan kwamitoci za su kasance cikin muhimman abubuwan da za su taimaka wajen nazari, tattaunawa da kuma samar da shawarwari kan batutuwan da suka shafi ƙasashen IAS. A yayin ganawar, Shugaba Tiani ya kuma ba shugabannin majalisar wasu muhimman shawarwari da jagororin da za su taimaka musu wajen gudanar da ayyukansu. A cewar Dr. Baguma, Shugaba Tiani ya tunatar da su game da yanayin da ya haifar da kafa ƙungiyar IAS da kuma irin ƙalubalen da ƙasashen IAS ke fuskanta a halin yanzu. Shugaban Nijar ya jaddada muhimmancin kasancewa masu aiki bisa hankali da gaskiya tare da mayar da hankali kan abubuwan da suka shafi rayuwar al'ummomin ƙasashen uku. Ya kuma buƙaci wakilan majalisar da su kasance masu amfani da dabaru da kuma yin aiki cikin yanayi da zai sanar da mafita ga majalisar da al'ummomin Nijar, Mali da Burkina Faso ke fuskanta a halin yanzu. Ɗaya daga cikin muhimman saƙonnin da Shugaba Tiani ya bayar shine mahimmancin yan'uwantaka da haɗin kai tsakanin ƙasashen IAS. A cewar abin da Shugaba Tiani ko kuma a cewar abin da shugaban majalisar ta Burkina Faso ya bayyana, an tunatar da su cewa dole ne su kasance cikin haɗin kai a kowane hali domin gina wani yanki da zai samar da tsaro, ci gaba da kuma kyakkyawar rayuwa ga al'ummominsu. Shugaba Tiani ya kuma kira kai tsaye ga 'yan majalisar na IAS da su kasance cikin haɗin kai dunkule a waje ɗaya. Ya bayyana cewa majalisar tana da muhimmiyar rawar da za su taka saboda tana da alhakin gabatar da shawarwari da kuma yanayi na wasu muhimman tsare-tsare da za su taimaka wa shugabannin ƙasashen IAS wajen yanke shawarwari. A cewa Shugaba Tiani, majalisar ya kamata ta kasance wata muhimmiyar kafa da za ta taimaka wajen tabbatar da cewa IAS ta zama yanki na tsaro, ci gaba da kuma walwala ga al'umma. Wannan ganawa ta zo ne a yayin da shugabannin majalisar ƙasashen IAS suke a Niger domin halartar zaman majalisar IAS da aka gudanar daga ranar 24 zuwa 25 ga watan Agusta na shekara ta 2026. Tawagar da ta gana da Shugaba Tiani ta kunshi shugaban majalisar dokokin Burkina Faso
Dr. Usman Baguma da shugaban majalisar ƙasa ta riƙon ƙwarya na Mali da kuma shugaba na Burkina Faso. Wannan ganawa na ƙara nuna irin mahimmancin da ƙasashen IAS suke baiwa haɗin kai da kuma kafa hukumomin IAS da haɗin gwiwa tsakaninsu. Ƙarshen wannan rahoto namu na farko kenan, yanzu kuma sai labari namu na biyu. Yanzu kuma za mu koma a yankin Tawa, inda jami'an tsaro suka gudanar da wani gagarumin samame da ya kai ga kama mutane 142 tare da ƙwace dabbobi masu yawa. Rahotannin sun bayyana cewa jami'an tsaron Nijar sun gudanar da wani sintiri a ƙauyen birnin Tawa lokacin da suka samu bayanan sirri game da wani babban motsin dabbobi daga yamma zuwa gabashin birnin. Wannan lamari ya faru ne cikin daren ranar 22 zuwa 23 ga watan Agusta na shekara ta 2026 kusan karfe 3 na dare. Bayan samun bayanan sirri, jami'an tsaro sun fara bin diddigin motsin dabbobin kuma daga ƙarshe suka yi nasarar tare da kuma daƙile wannan gungun dabbobi. A yayin aikin jami'an tsaro sun kama mutane 142 waɗanda suka tare dabbobin, wanda suke tare da dabbobin. Abin da ya ƙara sanya lamarin zama mai muhimmanci shine yawan dabbobin da aka samu. Bayan gudanar da ƙididdiga dabbobin, hukumomin da abin ya shafa sun gano cewa akwai jimillar dabbobi 5,171. Daga cikin wannan adadi akwai shanu 2,055, sannan akwai kuma tumaki 3,085, sannan akwai jakuna 16, yayin da awaki suka kusance 15. Wannan ya kawo jimillar dabbobin da aka samu zuwa 5,171. Hukumomin yankin Tawa sun bayyana cewa motsin dabbobin ya kasance abin da ba a saba gani ba, musamman saboda yanayin inda aka fito da kuma inda ake zargin za a kai su. Saboda haka an yanke shawarar rike dabbobin na ɗan lokaci domin gudanar da bincike mai zurfi domin gano ainihin su wannan dabbobi. An bayyana wannan mataki ne a yayin wani taron kwamitin tsaro yankin Tawa da aka gudanar a ranar Talata 25 ga watan Agusta ƙarƙashin jagorancin gwamnan yankin Kanal Manjo Suleiman Ahmadu Musa. Hukumomin yankin sun ce an fara bincike ne domin gano ko dabbobin mallakar mutanen da suke jagorantar su ne, ko kuma akwai wasu mutanen da aka sacewa dabbobi. Saboda haka, gwamnan yankin Tawa ya yi kira ga duk wani ɗan Nijar da aka taɓa sace masa dabbobi ko kuma aka ƙwace masa ta hanyar fashi da ya tuntuɓi hukumomin da abin ya shafa. Manufar haka ita ce domin samun damar tantance dabbobin da kuma gano ainihin masu su idan har akwai waɗanda aka sacewa dabbobin. Hukumomin Tawa sun kuma kira ga duk wanda yake da wani bayani game da dabbobin da aka kama da ya taimaka wajen binciken. Gwamnan ya jaddada cewa za a gudanar da aikin cikin gaskiya da kuma bin ƙa'idojin doka. Hukumomin tsaro na yankin sun ce an ɗauki dukkan matakan da suka dace domin tabbatar da gaskiya da kuma bayyana ainihin abin da ya faru. A gefe guda kuma, gwamnan Tawa ya yi ba wa jami'an tsaro bisa irin ƙoƙarin da suka yi wajen kare rayukan jama'a da kuma dukiyoyinsu. Ya bayyana cewa aikin da jami'an tsaro suke yi na sintiri da kuma bibiyar bayanan sirri na taka muhimmiyar rawa wajen kare al'umma da dabbobinsu. Ya kuma aika saƙon godiya da yabo ga jami'an tsaron Nijar saboda ƙoƙarinsu da kuma jajircewa wajen tabbatar da tsaro na jama'a a ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen wannan shiri namu kenan, kar ku manta idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan tasha tamu, muna mai roƙonku ku daure ku danna mu bidiyon nan lakin, sannan ku yi subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun